Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na, inda kuka ji cewa tun bayan hukuncin da kotu ta yanke tsakanin Samir da Ikram, soyayya ta fara ƙulluwa tsakanin Farazzo da Ikram wanda aka fi sani da Alhaji Aliyu ɗan gaske. Bayan shari'ar ne dai Ikram ta fara son wannan bawan Allah, inda Ikram ɗin ta tattaki har gidan su Aliyu ta gaya mai abin da yake ranta. Ya fito ya gaya mata gaskiya shi a yanzu ba zai iya yin soyayya ba, amma duk da haka bai ji daɗin zancen da ya gaya mata ba. Inda ya yi farin ciki da sassafe ya tashi domin tafiya gidan su Sumayya. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun sharhin labari na da sauran fina-finan Kannywood da zarar mun ɗora. Inda a tafiyar tasa ne don ya sanar da iyayen Sumayya Hafsa ya fito da matar da yake so ya aura. Inda daga zuwan nasa ne kafin ya ƙarasa sai tarar da gidan a rufe. Inda ya kira Sumayya a waya yake faɗa mata ya shi fa ya samu sabuwar budurwa wanda insha Allahu ita zai aura. To nan fa Sumayya duk da ba angonta ba ne, amma duk da haka ta ji haushin wannan magana da ya gaya mata a bisa kishi irin na mata. Sai ta dinga gaya masa maganganun da suka yi a da wanda da ɗin yana son Sumayya. Inda a yanzu ba yana jin tunaninta a ransa amma ba ita ce a gabansa ba. Duk da ma shi ma sanda Ikram ta kawo mai wannan batu na soyayya ya ce ya fi so ya ci gaba da harkar TOP ɗinsa domin sharewa mutane kukan abin da ya dame su. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun sharhi a fim ɗin labari na da sauran fina-finan Kannywood irin su Alaƙa, Gaurashi, Manyan Mata da kuma Zafin Nema. Mun gode.